Ni fa a rayuwata ba na ganin akwai wani dan namiji da zai iya motsi na samun gurbi a cikin zuciyata. Ballantana a ce gani gashi ba kai ba. Da ban ai ba kowa a cikin fada. Sarki ɗaya ne. Wazirin sa ma yayi shi. Su kansu fadawan sun dawo. Kin an queen ake magana. Wallahi tallahi. Miji na ne tsiran gudu. A'a. Wannan fa ba jiran gado yake ba yana a saman gado ne. Kawai jira yake lokaci yayi a zuwa daura. To Allah ya nuna mana wannan rana. Ga sai na kowa farin ciki. Amin ya Allah. Wai ni kam na ce ya maganarka tsakaninka da oganka akan komawa aikinka. Ai yanzu wannan maganan ba wai maganan komawa bane ba. Domin terminating dina suke. Kin ga ba maganan suspension bane, magana ce ta kora. Ayya, abin ba dadin ji. Amma ba damuwa. Tunda dan beauty ya dawo, za a sanya daga. Ya dawo? Har yanzu ka ki hadan da shi. Ba dai ya dawo ba kake da mu kada ki so ki ga yadda Mexico ta gyara shi wallahi yayi wani fresh tabarakallahu ahsanul khaliqin matarku ku suwa mu suke ya kin ga mutanen mazufatin rudi ko kin yi zatan kin yi sawan saurayi ha ba dai a'a ai ba wani bayan kin kai kadai ne ka riga kai bake bake Your Highness. Kice aboki na yayi baki baki a ko ina kin. Ai wurin nan da kake gani ce take. Ba zai mutu. Ni babbar matsala ta ma. Ba shi da aikin yi. Gashi kullun yana gidanmu. Diye biya zo ishe inda surutu. To ina amfanin badu bare. Haka za ku yi auren? Ke daga wanda ya dawo nan daga Turai da kudin sa a hannu dododo za ki tsaya kina biye mu wannan? Wai na ma ce kina da 11 shi. To jawalo shi kawai. Ani nafsin zai same ni tare ni da kai domin ga ya matalauci wannan fuskar ta su sace. To ai ina tare da ku. Kin ga sarkin nan. Kai ka cika gaddan. Kaga wannan yarinyar da kake gani ba ta da alƙibla. Tun ina Turai take mun wasu maganganu. To amma taya ta samu nan baka ta can to hannanan ta na da shi ka san Allah da a ce tana da android damu na za ta ringe yi da chat tsadan kira yasa sai lokaci lokaci muke magana to amma ka gani ita ce ma take kira daga Daga ka sanya hanspiri. Hello baby. Na san tunda ka dawo yanzu kuma ka gani? Zamu iya sasanta ku tunda ai aboki ba dan uwa bane. Da gaske ne. Dan shine ya tura ni Mexico.
naje nawo mai wani aiki saboda nan aiki ya mai yawa shine mai kuɗi sannan ko maganan korata da aka yi a wurin aiki to ina so ki sani shugaba ai shi yake kora ba dai a kore shi ba nagode sosai goda kai ma nagode da kika yi sauran nuna min kanki